abin da ne masa ya fi takarar sanata ni alfarmar da ne masa a siyasance ta fi karfin bani takarar sanata da yi wannan is on record duk Kano ta sani zan faɗa maka yanzu kowa ya san ni ne national chairman na CPC ni na kafa ta ni na nada duk wani shugaba sannan structure Kano ni na yi ta a lokacin da nazo ina CPC din nan ina so zan takarar gwamna wayansu shugabanni suka ce ba su yadda in yi takara ba saboda ni na nada shugabancin in an zo za a yi zabe za su zabe ni suna cewa wai ba adalci to su ne wannan rashin adalci ne ban ji daɗin sa na dauri gima a lokacin kunkusa ya je shekara 8 baya kan kujerarsa ya dawo yana so ya takara shekaru ne gwamna da ƙarfin gwamnati da ƙarfin sa ya shekara 8 yana mulki kuma kowa san irin mulkin da shekaru yayi ya buɗa mutane sun samu alheri da ƙarfin sa a lokacin ya sa ta kai zai kunkusa ba shi da chance lokacin in a kyale shi da shekaru tafiyar ruwa sai da shi a lokacin da ne fushi an tsaye da General Lawal Jafar Isa as against ni takarata nace ba zan ba da janye shugabannin nan kunkuso yazo ya same ni dan Allah dan Annabi in zo in taimaka masa da shi da Ganduje Murtala Zainawa shi tuko sa mota da karfe 1 dare suka zo gidana muka zauna abin da ya kawo shi dan Allah dan Annabi in taimaka musu hada ba su hadin kai mu tafi zamu raba gwamnati wannan kalmar ita ce saboda karfin CPC lokacin da karfin Kano jam'iyyar Buhari kenan ta Buharin fa zamu raba gwamnati a rubuta a yanzu a rubutu na sha'a na amince da kai adali ne ba zan yi rubutu da kai ba in muka alƙawari aka rike amana aka ce shikenan sai to yanzu ya za a yi yace ka turo mutanenka mu zauna da su da mutane na ai tsarin yadda su je su aiki tare da shi da Gandoje muka wannan washe gari ya turo Abdullahi Abbas da Gandojan da Rabi Suleiman Bichi da one other person suka zo muka zauna a office ina nace musu to zan tara ciyamomi su dawo local government 44 na Kano su zo hada su da su hada su da mutanen su a jiya aiki suka dawo na hada ciyamomin nan suka zo bana da miliyan 3 cewa gashi a ba ciyamomin da karan hukumar nan kudin ma da kamata a wasu bai cika wani a juran cika musu a lokacin aka zauna da su aka hada su da shugabanni na PDP na kwankwasa lokacin suka tafi local government suka aiki duk wani abu da taso na rigimar kudi daga bangaren da wannan mutane ne suke magana ni zan bayar shi kansa tun daga safe billahi la ilaha illa huwa har dare in an samu matsala can zai mun waya ce sanata waje kaza akwai matsala kaza sanata a waje kaza muna ta kokari muna kokari har bagariba last call da yawan nace ya excellency kwata da hankalinka an ci zabe alhamdulillah sai dai mun kai da kyar ko ina monitoring billahi la ilaha illa huwa wannan haka baka yes da kwankwaso ai zai ji wannan hira billahi la ilaha illa huwa haka na faɗa duk abin nan in akwai ƙarin dishi ko aka Allah ya hukunta ni wani kudaden da kashi ina zuwa dai ko kwabo ban kowa ba ka bari sauka muka wannan magama aka ci zabe yayin mun godiya a radio yazo suka mun godiya da tutara mutane na muka je aka masa munna tun daga nan muka nada hannun muna jira yana da commissiononi bai ce mana komai ba yana da azwajas bai ce mana komai ba yana da MD bai ce mana komai ba sai sakataren jam'iyyar mu Allah ya ji kansa Musa Haruna Gama sai zo ya same ni
a gida labai mutane fa suna surutu a kanka an zo an alƙawari ka je ana da kai ka rufe su sai na ce a'a wallahi ni ba abin da aka yi mu sai na ce bara ma yanzu in shi gwamna waya ina kira Kwankwaso ranka ya daɗe ya sanata ya nace a fonto nake so in ganka yace yaushe nace ko yaushe yace ka zo yanzu nace to muka je muka same shi da dan gwani yana ci of staff farkon gwamnati muka shiga wannan ɗakin na office gwamna da ni da dan gwani da shi da Musa Haruna yace to yaya nace ran kai alƙawari na biyo kaga mun alƙawari gashi abuwa sun tafi mutane suna yin surutu suna cewa ni ana da ni kaza ce karbu da mutane banzaye ne mutane karbu da su yanzu inda a fasa appointment nan da sati guda zan haɗe su manta da kai ko kallon ka ba su ba ka bari in sa mai kai maya a bakin ka Kwankwaso ya ce ma ga ni ga dan gwani ga shiga Musa Haruna dan gwani nan da ransa ku ji ku tambaye shi a gaban dan gwani akai sai na ce ran kai dai wallahi ko zuma ka samu a baki zan furzar kai musu yau gobe su rabu da ni ya fi mun sauki da amana da mutunci gara ka ba su yau ni su banni gobe amma ko zuma ka samu zan furzar ne makauta nuna ne shi yawa ce a bani appointment din ba su to shikenan ka je ka kawo mutum biyu nace mutum biyu da alƙawarin da muka yi da kai fa yawa ka alƙawarin da muka yi fa ka mutum biyu to shi mun gode ne yin Qur'an ta sai ce a shi kai wannan ba fitin abin da ya faru nake ga maka fushi kai sai nace ina da ya zan fushi akan abin da ban da iko akan sanin kai dade ka gani yau to shikenan kawo mutum goma mu gwada mu gani nace to shikenan a duk takaddun mutanen mu da na karba na sibi suna hannun dan gwaje gashi nan sai dan goni a lokacin sai ya ce to ni gaskiya wallahi ban san mai na sa ta sibi din nan ba sai nace to gobe zan ƙara aiko maka yau to ka aiko mu washe gari na tura sakatare ya kai masa kwafi na service din da muka bashi daga lokacin nan har ya sauka da gwamnati na farko koma sun jabe ba mu ba na biyu ko data ni ba na ci ba haka yayin gwamnatin ya gama a gani ko data ai ta ce bai dace ma ko to data ban ci ba sannan kuma koma sun jabe ba mu ba to ni kuma ba fito na gori ba ba fito na surutu ba wannan an yi wannan billahi allazi la ilaha illa huwa kuma dan guniya nan da ransa ganduje nan da ransa zainawa murtala zainawa nan da ransa a gani ko haka aka yi to da haka yanzu wanne ne ya fi nauyi wannan ko kuma an ban takarar sanata shi wanda ya yi ta yayi ne dan sharholiya burin sa ya sha ya sa ya hau